To kaga tunda kuɗi sun zo dole mutum ya koyi kirga da larabci ko zai je Makka. Talata, Ashiru, Sani, Ibrahim, Sha'aibu. To na shidan kowanne ne? Ko Sama'ila ne ko Isiyaku ne? Ko wane? Astaghfirullah al-azim, astaghfirullah al-azim, astaghfirullah al-azim, astaghfirullah al-azim, astaghfirullah al-azim, astaghfirullah al-azim, astaghfirullah al-azim. Ina jin ki astaghfirullah al-azim. Baka jin kukan yaron ne? Ina ji. Amma ya kamata yayi ki bashi abinci. Ko? Wani irin abinci? Yaro ba lafiya? Baka ga kashin da yayi ba? Kawai abin da nake so da kai ka tashi mu kai shi asibiti. Kina nufin a rashin matsalar kuɗin nan da babu? Ban fa da kuɗi in dauki yaro a kai shi asibiti. Kina fa gani tun da safe na ta da istighfari yanzu ranar nan karfe nawa? Istighfari nake ta yi ko? Me kake nufi? Ki tafi ki je ki samu kanwa ki jika ka ki dan tankaɗe to ka ma ki haɗa kawai. Kanwa sai wani doki. Kanwa kuma? Bosho. Barka da zuwa. San da zuwa. To. Yaro ba lafiya ka ce a kanwa a bashi. Ba ni da kuɗin zan tafi asibiti. Ban gane da wani kuɗin za a kai yaro asibiti ba. Ga kuɗi nan aljihunka? Ina fike kuɗin. Amma ya ki mu ɗauki yaron nan mu kai shi asibiti. So yake mu bar ɗan ya mutu. Ina fike kuɗin. Allah ya sauke. Da ki je ki ba mutane guri mana kika tsaya a kansu. Ki je ki abin da aka ce ki. Gaskiya bai gida abin da kake baka kyautawa. To. Ka yi dai ni mu ɗauki yaron nan mu kai shi asibiti. Malama tafi ba da guri. Amma. Mahaukaci ne ni zan ɗauki yaro in ɗirka shi asibiti banda ko banda kuɗi. Wato gaskiya na gode. Baka da imani. To. Kwata-kwata. Ga kuɗi a gindinka ka ɓoye yaro yana cikin matsalar rashin lafiya. To bosho, sau kake in ɗauki ɗan jarin nawa in kashe ma yaro. Yaron nan fa shekaran jiya fa ya ci 700. Shekaran jiya wancan 600 ilashi. Waccan kafin shekaran jiya waccan ya ci 400. Sati da ya wuce fa 1000 ya dunkule. Lalla tsaya. Ko nawa ya ci? Dan waye? Ba ɗanka wani? Ɗana ne. To menene? Amma ka manta bosho. Ita ma fa da ita ma ɗanta ne. Da sai ta ringa taimaka min ni ma muna taimakon juna. Amma yaron nan ni fa ba dan caca bane amma yaron nan ya sa ni gaba. Kullum sai kuɗi na sun muke. Ba dan fa yaron nan ba bosho sanin kanka ne da na tafi aikin haji. Ka gani? To ana kuke naku? Inda kuke yi. Ni ba dangoje bane ina da masai. Waye dangwajen? Ga ka? Duk mutumin da ba shi da masai iyalinsa su tsuguna shi ya tsuguna. Ai ya zama dangoje. Haka ne. Ha ba da Allah. Haka ne. Yanzu misali. Yanzu ya gashi yayi kashi. Don kun kwashe ina za ka yi shi? Bayan gida muke watsawa. What? Bayan gida? Ga fili. Wonderful. Wannan shi bature ke cewa backfiring. Na? Shi bature ke cewa backfiring. Kai ka san shi. Idan aka kaɗe bukashi ka watsa bayan gidanka ana yin ruwa dawowa zai ɗaki cikin gidanka iyaɗa iyalinka cuta duk kamu sannan makocinka ma shi ma ikamu kaga da kai da wanda ya ɗauki bindiga ya kashe mutum duk ɗaya kuke ha ba da Allah da Allah da annabi ka ɗauki kuɗin nan ka ɗan tsakuri kuɗin nan ka shadda a wannan kuɗin sannan ka ɗauki sauran ka kai yaran asibiti ha ba da Allah wayo an gashe ka kai har abada ba ka da kai sai dai kan ɗauka kaya. Ban gane ban da kai sai ɗauka kaya ba. Ginin shaddan an ɗauka an gaya ma wani aiki ne mai wahala? Ginin masan? Ci ai. Nawa zai da Allah tsaya saurara. Wannan yaran. Daga farkon wata zuwa yau nawa kashe masa? Gaskiya in lissafi za a yi. Yaron nan ya ce ya kai jaka 25. Jaka 25 kaga 5,000 kenan. Haka. To look at it. 5,000 ta ishe ya gina shadda. Har guda 2. Kaga idan ka gina shadda ɗaya. Haka ne. Sauran rago kuɗin
sai ka dauka ka biya bukatun ka kai yaro asibiti ka za bukatun ka na gida. Ai na sha fada masa baya ji. Gaddama ne da shi yadda ka san dan jaki. Haka ne. Da Allah. Tashi za ka yi da Allah kai yaro asibiti. Haka. Ba wai ta za ka Da ko yaron. dogon To shikenan. Da ko yaron. Kika ɗebo fuska kamar daure ya karas. Da kwai man. Ya ba tafi. Sannu kaji? Sannu. Kaga yaro sai ka ce dan jemage. Zo ba zo. Ai tsayawa za ka yi matafi ka raka ni asibiti. Kana kai ni asibiti maka dawo. Wannan gurin sai ka taya ni in gina masai. Very good. Wa alaikum salam. Thank you very much. Nagode. Wannan abin yayi. Nagode. Amma da Allah wannan kashin ai kokari a kwashe shi. Kwashe shi. Kwashe shi. Ba komai. Kwashe shi. Ke mun dawo. Ke mun dawo. Me gida Allah ya Ki san kiyaye. yi kokari ki san yadda zaki kafin mu dawo. Ba komai ba komai. To amma gaskiya ni in fact a takai cewa ni dai na gaji da can kashin wancan cikin sha kashin wancan gaskiya a garin nan. Kamar yaya? Wanda muke mana. To kai boshon man da abinka kai da kace da masai me zai kai ka cin kashin wani saboda Allah. Allah ba. To ai kai na godi wannan magana da kake faɗa shi ma ya sani ni ma ina da shadda a gidana ina da masan ai. Kuma ni yanzu saboda Allah ina matsayin mai gari hauka nake yi zan zagaya bayan gari in kama tsuguno? Hauka nake yi a cikin gida nake tsugunan nan da kuma muhimman mutane wanda suke kawo min ziyara su ma ciki suke tsuguno. Waye ga kashin saraki? A'a na ce Allah ma ya kyauta manyan mutane ina saboda Allah. To wani kai ne abin da ke so a fahimta naji na godi yana da shadda kai ma kana da masai ni ma ina da ita sauran jama'a gari kuna da ita ka gina lalle kai ya zama wani wajibi wannan ya cika shi wannan ya cika shi wannan mai guduma ya cika shi dan marka ko kuwa dan marka ya cika shi matar mai guduma kan busu zai yi wani kadi ka da Allah saurara da Allah busho idan za ka yi magana ka san magana da za ka rika yi ba yara bane mu ya za ka kalli mai gari ka ce yana cin kashin yana cin kashin na godi dan ba magana ka ta nuna haka tunda kace duk gari kowa zai ci kashin zuwa to ka fasa da fa a ciki fa kenan ba ran kadi abin da nake nufi ka sa da ciki fa kenan ba fahimce ni abin da nake so a fahimta ran kadi idan an fita waje an je an yi kashi a bayan gari in ya bushe idan iska ta ɗebo cututtukan da suke cikin wannan bushe kashi jama'a ko wanda zai gaya min inda iska take kai abin kaga ya zama wajibi ya tafi kan abincin da abincin da muke sha wani matarsa tana girki ko miya ko wani abu kaka idan bara ciki shikenan to wannan magana ta ka baka ko ko aran kai dai bugu da ƙari ka fahimta an je an yi kashin a waje an labta ruwan ya wanke kashin gaba daya ya gangara har zuwa gwalalan da muke ɗiba ruwa mutum ya je ya ɗebo wannan ruwa ya dawo da shi zuwa gidansa an shirya abinci an ɗebo wannan ruwan amma ka a ciki me aka ci nan gari gwabe kaga kenan ya zama wajibi mu yadda wannan ina cin kashin wannan yana cin kashin wannan na gari ka zo da magana ka zo da magana kaga kenan kai dai magana da nake faɗi ta tabbata mai guduma ya ci kashin na marka matan na marka ta ci kashin mai guduma dan marka Allah isa da Allah ku dakata wa garin ya wallahi ni da aka ce mini ina cin kashin mataka ban yi kuka ba sai kai wallahi ba ni cin kashin mataka na dade ina cin kashin ka kawai nake ci isa ni ma na tsani mataka wallahi ko hutowa kai wallahi na ka gani dan marka Allah da annabi haba da Allah kamar wannan ku kai ka ta hijin da rito haba ku dakata ni duk ba na san ba hayaniya nake nema ku dakata don Allah da annabi ku dakata ina mai guduma jiya sai nake aran da shafura haka to abin da nake so da ku kai dan marka kana ji na ina na godi daga yau na yi doka duk jama'a ku saurare ni ku ji na kafa doka a garin nan kowa ya gina shadda a gidansa a gina masayi ka sake mana tsugunu a bayan to shine muke kai in dan marka
da kai da na godi na godi ka dauki ka cakaura ku tafi ku zagaya gari duk ku sanar da mutane ga dokar da na kafa maganar gina shadda da masai a cikin gida ta zama wajibi domin mu kare lafiyar mu kai har wannan ƙauyukan da suke gefen ma duk ku sanar da su a maimako na shine magana an gaba da kai umarni na nan bai kai an gaba da kai you get the point wallahi Allah